Sunan ambassador Umar Mahmud mun ziyarci masu mai don mu je yadda suke gudana nan garin Taraba garin Garba Shedi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin alaikum salam. Ko da ba sani sunan ka? Sunana Muhammad Bello. Ne a zamanin da mai yake da arha da kuma lokacin da mai yake da tsada a yanzu kenan diga police station. Wani lokacin da kuka fi samu riba kenan? A gaskiya dai ana labawa daɗi ma muna labawa yanzu ma kuma labawa man yanzu ya fi mana dama. Tambaya nan shine an ce ana kamin mai ko kuma an ce wasu sun je sun tsaye mai a police station. Ana karbe musu ne hukuma suna karbe mai. Wannan maganar da gaske ke kuma a batun yake. Zahiri ana kama tun da ni ma an kama min nawa. Ko anan ƙauyen babu gidan mai sai mun je ƙauye a nan Garba Shedi duk kilomita tafiya ma kilomita 6 ne. Sai mun je ana matsa mana mai a gidan mai sannan kuma jarka guda 3 ne. Jarkan nan kowanne mutum da nasa. Mu uku ne masu jarakunan. To amma an matsa mana mai wasu ba ga matsawa ba. An dauki mai ko sa sun zo wai daga federal ne. Su wasu dauki mai sun sa a motan su. Babu bayan da suka yi mana sun saka a mota sun tafi sun sai da mai a hanya. A labarin da muka ji kenan mu to dole ba za mu hakura tun da wannan harkar da ita muke samu 5-10 dole ba za mu hakura ba to muka tattaru da muka aika mai mu uku muka je har akwai ma wasu ƙauyuka ma daban gefen su Garbatau irin su Lallami haka sabuwar gefen Balin nan duk an kara musu nasu to muka ce ba za mu hakura mun kai human rights suka zo muka zama da manajan gidan mai Silban sannan kuma aka ce mai to mu hakuri aka ba mu hakuri aka ba mu rana za mu dawo sati duk za a ba mutum guda jarka mu uku ne kaga da mana sati uku kenan to a sati uku nan kowane sati yanzu satin farko ni aka fara baraka na a satin farko to sati na biyu ya juyo an ba mutum na biyu an mayar masa shi ma ne dauki wannan nauyin asaran sauran man jarka dai a baya sai juma'a ko mai zuwa amma yanzu wannan mai gidan mai ne ke biyan ku ko gwamnatin take biyan ku? Ba gwamnati bane yanzu da mu dai majan muka sani damu to shi kuma ka mu kashi kara kuma rafin ake biya mu mai namu shi ma ko ka mana ga matsalar da yake ciki amma yanzu dai masu police station su ba su da matsala ko masu yan bulama ke ko ne kuke da matsala kenan na ku ne kuke samu matsala ba a rufe gidan mai ba kuma ba rufe gidan mai ba amma wani hukuma ne suka kama tax force ne ko kusuwa police ne police hawa ne aka ce man daga federal ne suka riga Abuja kenan aka ba mu labari mu ma wannan shine dalilin yasa wani sani ke ganin galol ba gano a ƙasa kuke sashi a ƙasa kenan kuke ya zama idan za mu sai da mai sai dai koyi jara kuna mu dan kiyaye mai a galon mu ajiye mu ina kan ba mai wata ran ma mukan tare mu dan buya ma saboda irin wannan dalilin din saboda jarkanin ita karanta kuɗin ta ita kada muke da shi 30 da wani abu idan mun shika ta an karbe ta kuma to gobe ya za ai da matan mu da yaran mu idan an karbe su ko gobe sana'a za mu yi mu samu tun da wannan sana'a ne ai tunda dai ana dokan kama ya kamata ce to su manajojin gidan mai su mana bayanin cewa an hana sayan mai a jarka to kaga muna da masaniya haka to da ashe mu ƙetar doka ne sun faɗa mana mun ƙi taurin kai ne to kaga an kama to ba mu da magana to babu hujja ba wata hujjar da ta ba su wannan dama mun su kara mana mai ba su faɗa mana komai ba ke gaskiya mu daidai ba tunda da mu ma muna da manya kuma ƙungiya shi to ya kamata idan doka ta wata jihar gaba daya ya kamata mu din ma sai a sanar mana faɗa mana ai sai da mai gulan market din bai da ko wani an haranta shi gaba daya to idan fara mana ka dole mu doka ba za mu karfin mu doka ba in fara dole mu doka ai doka shi amma tun da ba faɗa mana ba to kaga ba dokan ta faɗa mana mu daina sai da mai ko mu fa za mu san da harkar mu she ba za mu daina ba kamar dai da kuke gani wannan bayani ne wanda ya gabata daga bakin wanda yake harkokin kai tsaye kuma an kama masa mai amma dai har yanzu dai ba su ji an gwamnatance what is the reason why they are collecting their foil ba sani ba so kowa dai ya san abin da yake faruwa ya kamata ya forwarding video nan har ta je ga waɗanda suke da hannu da shuri akan wannan abu kowa yana da hakkinsa kuma komai yana da muhallinsa ya kamata a sanar kafin a fara wannan abu domin wasu suna da iyaye wasu suna da yara wasu suna da iyali shine dalilin da yasa kuma ko an karbe an mai da su baya ba waya ko ci gaba bane kar ku manta da yin following da liking da kuma subscribe a YouTube channel mai suna Palace TV